faɗakarwa ce takaitacciya gane da alheri da ya tunkaro mu shine watan zulhijja, wanda goma farko su ne wanda annabi alaihissalam ya ce babu waɗansu ranaku a shekara da ibada ta bulada a wurin Allah fiye da goma nan na farko. Hassabai suka ce rasulullahi wato jihadi fi sabilillahi sai ce hashi, sai dai mutumin da ya fita bai dawo ba da dukiyarsa da ransa, to wannan shine kawai yafi, in ba wannan ba to wannan goma ta fi komai alheri. saboda haka sai mu shirya yau Allah godiya. Sannan ita goma ta zulhijja Allah ya daga abin da yake so ya fito da shi fili, sabanin goman karshe ta Ramadan shi abin da ya fi muhimmancin ya boye shi ne lailatul qadr. ita kuma wannan goman ta zulhijja ya fito da abin da ya fi muhimmanci shine ranar arfa. idan kana neman rana a duniya wacce sunanta yawmur rasuli to ita ce ranar arfa, shi ita kadai ce tasa, ba wani taro da ya kai shi, babu wani abu da Allah yake na kyauta da ya wuce ranar arfa. shi kansa alaihi salamu da ya taho aikin haji sai ya ga waiwaye wanda bai saba ba, an tambaye sai ce wani na gani annabi wani ya taho da iri kaza da shiga iri kaza za a taya shi. to wannan rana ce mai alfarmar gaske, sai mai shiri. wancan dai ya wuce na Ramadan, Allah ya sa muna tuna suka ci babbar riba, wannan ma Allah ya sa muna da arzikin gani, Allah ya sa za mu ci babbar riba. Sannan kuma annabawa suke cewa azumin ranar arfa yukaffiru sanatal madiya wal baqiya, in kai azumin ranar arfa yana kankare zunubin shekarar ta wuce da wacce ake ciki. kuma shi yasa suka ce shi wannan hadisin da kuma wannan kwanaki goma sun yi takasisin azumin shahar na azumin al-muharram. annabi sai ya ce babu wani azumi da ya fi alheri bayan na Ramadan fiye da shaharar lahil muharram. sai suka ce tun da annabi da sai kudu wannan ya yi takasisin wancan, ya yi takasisin na al-muharram, shi an yi da lakin samuwa wannan ya wancan wannan daban iki, shi kuma wata falalace daban. sau da ka kabbara tana da muhimmanci a ciki, ka tewanta kabiri Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, kai ta yi. in za ka da hailala sai kai, in salati za ka yi sai kai, in istighfari za ka yi, in ciyarwa za ka yi, in sada zumunci za ka yi, in karanta Qur'ani za ka yi, in nafulfuli za ka yi. saboda da aka ce babu wa'yansu kwanaki da kyakkyawan aiki fusu ga gurin Allah fiye da wayannan goma, to duk abin da sunansa al'amalu salihu ka yi iyaranka amma da ikhlasi. Allah ya samu na da arzikin gani, Allah ya kore mana, ba mu lafiya, kushe lafiya mai kore mana ikhlasi, kore mana lafiya ta zahiri ta baɗini, Allah ya kore mana kabuli a gurinsa, Allah ya kore mana kabuli a gurinsa.